Saraka, an turo matasa ga ɗan tauri nan sun biyo ga ɗan tauri nan da makamai sun biyo matasa sun tare gate din gashi nan ana gudu ana jefe-jefe in ka lura sosai za ga hayaki yana tashi ai can kuma yaran gari suna jifa suna no rashin amincewar su da abin da yake faruwa a cikin garin Munjiba sun har kowanne ɗan jam'iyya banda su da zabar ra'ayin shi wannan abin ya tabbatar da cewa ba da demokradiya yake a Najeriya ba ana yin wani abu daban ne yanzu in ka lura sosai jefe-jefe ne na duwatsu suke faffaɗawa suna tashi ka gani jama'a sun fara gudu ga mafarauta nan kai yaruwa kai an tasa gashi nan sun fara jefe-jefe ni ma ɗin da kake kallo dole in matsa baya dan na ga makami